duniyan nan kaɗanci rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzabi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Annabi yake cewa hasatu ummati 60 aw 70, yawanci annabi ya ce girbin al'ummata ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70. Jama'a wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, domin lallai idan mutane suka zama suna cikin al'ummar da ake ɓatanci ga manzon Allah, to wannan al'umma tana cikin musiba, wannan al'umma tana cikin bala'i, wannan al'umma tana cikin narko na Ubangiji. Wallahi na rantse da wanda raina yake tafin kudurarsa, Allah ba zai kyale mu ba, Allah ba zai bar mu ba. Ana taɓa bawansa, ana taɓa wanda ya fi so, ana taɓa wanda yake ƙauna, ana taɓa wanda ya yo mu dan shi, ana taɓa wanda yake wa rayuwa stampi. In manzon Allah ya ma stampi ka wuce, ana taɓa shi Allah ya bari, ba zai bari ba. Jama'a wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Ba dan fim ba da ya ɗauke min hankali, wallahi yanzu in an ce mana ina yin tafsiri a watan Ramadan ko kuma dai ina karanta wani littafi daga cikin manya-manyan littattafan musulunci, wallahi ka kai mamaki. To ne abun mamaki. To ko yanzu bari na gaya maka, ka gani a makaranta ta islamiyya da ta allo da na aji na karkashi na, wallahi akwai sama da mutum 50 da na saukar da su alkur'ani, tun daga suratul kafi muke karatu muke muraja'a sibiya har ai musu jaraba a tabbatar sun sauke har bakara. Kaga izubi 30 ke da abin da yake faruwa gani ake idan kana yin mu'amala ta fim, ba wanda yake yin mu'amala fim sai karuwai da yan daudu da wayanda ba su je makaranta ba, kuma ba haka bane ba. Sama da mutum kaso 80 wallahi tallahi zaka ga tarbiyyar da suke da ita ta addini da ilimin da suke da shi na addini, wallahi tallahi sun kai kaso 80 a cikin hakan. Kawai inda abun yake larura take, kullum mutane in sun tashi kallon abu to sai su rika kallon negative side, ba sa kokari su shine their eyes, su duba su ga a cikin abubuwan nan da ake ciki akwai wa'anda fa malamai ne, akwai wa'anda daga babban gida suka zo, wasu daga gidan sarauta, wasu daga gidan malanta da irin mu almajirai kuma zaka ga irin ba dan fim ba da ya ɗauke min hankali, wallahi yanzu in an ce mana ina yin tafsiri a watan Ramadan ko kuma dai ina karanta wani littafi daga cikin manya-manyan littattafan musulunci, wallahi ka kai mamaki. To ne abun mamaki. To ko yanzu bari na gaya maka, ka gani a makaranta ta islamiyya da ta allo da na aji na karkashi na, wallahi akwai sama da mutum 50 da na saukar da su alkur'ani, tun daga suratul kafi muke karatu muke muraja'a sibiya har ai musu jaraba a tabbatar sun sauke har bakara. Kaga izubi 30 ke da abin da yake faruwa gani ake idan kana yin mu'amala ta fim, ba wanda yake yin mu'amala fim sai karuwai da yan daudu da wayanda ba su je makaranta ba, kuma ba haka bane ba. Sama da mutum kaso 80 wallahi tallahi zaka ga tarbiyyar da suke da ita
ta addini da ilimin da suke da shi na addini wallahi tallahi sun kai kaso 80 a cikin kawai inda abun yake larura take kullum mutane in sun tashi kallon abu to sai su rika kallon negative side ba sa kokari su shine their eyes su duba su ga a cikin abubuwan nan da ake ciki akwai wa'anda fa malamai ne, akwai wa'anda daga babban gida suka zo, wasu daga gidan sarauta, wasu daga gidan malanta da irin almajirai kuma zaka ga irin wayannan abu yana ta faruwa. Tafiya a baya babba, mutuwa a baya babba. Dan adam ba komai ne ba, dan adam ba kowa ne ba.